ba kuka ce ai tsohon nan kuma yanzu ka zo ka ce zaka sauka wai me faru to zo mana malam Alhaji Haruna dan Allah zo da minti daya ha dan Allah me yake faruwa wallahi tafi dishime ne Alhaji Garba ita ta Buhari wallahi tafi dishime ne ina ga amma na taba gaya muku kanawa ku hatara Buhari bai san kasuwa ba ko kuma yan kasuwa ne kai ka kale mana mu kan mun dauka yanzu ina kuka mana ka ambulan aka kawo shi ambulan motar ga billahi aka kawo muku kaya aka kawo mana kaya oh saboda kana gane kano kaya ka kace ta murta a to wannan kam dan da ko za gari da mota mai kyau da gidansa mai kyau aina a Kano da duka ba a'udhu billahi ana gyara to amma yanzu ma ai zai taimake ku za a ba Bayarbe ne kamar yadda aka yi ta kona shinkafa da dilar a tamfa lokacin Obasanjo ni in je nan bala Bayarbe to amma ai Buhari abin da zai kawo Bayarbe ne mu yanzu an muna kiran su goje su talban nan su waye su konkosan nan oh Tolban yanzu ya dawo yana da mutunci a jihar Gombe da kuka kishi kuka a senator kuka zabi wani kuka bar ai jiki magayi Tolba ka ayata majalisar ɗinkin duniya wallahi kanawa kun ji kunya tun da dai ba kwa san Buhari yanzu mu kan da yake kabilu da dama ba dan uwan mu bane ba abin da ya rabe mu gata kwa sun dauka ai Buhari wani dattijo ne wanda zai taimaki yan arewa so ba su san halin Buhari ba mazariwa ya san gaban ka mardonin duniya abba masoyanka su ne yan wahala masu kinka su ne masu jin daɗi ga wuya na ba ruwa da Buhari a radu mun san shi tun mulkin sa na farko tun yana gwamna lokacin da ya gwamna a Maiduguri da abin da zai tsina muku yan arewa Allah ubangiji ya ji kan a General Yakubu Gawan yayi masallacin Juma'a wajen guda 10 a arewa lokacin da ya zama shugaban kasa amma wannan ko masallacin Juma'a ɗaya bai yi ba wanda aka rusa aka sake yi a ga yawa Najeriya gaskiya babu wani muhimmin abu da Buhari yawa yan arewa kuma suna son sa kamar yaya dama Allah ya ce zan bar ku da su tunda kuna son su